barkan ku da warhaka. Barka ka dai. Barkan mu da saduwa a wannan makaranta na mai tarin albarka ya baba da mama. Lafiya lau. To ba tare da bata lokaci ba kamar yadda muka saba muka ce wannan alama wani irin alama ne wannan? Akwati. Akwati ke nunawa? Harafi. Mun ɗauki harafin ga. Wannan shine karamin harafin ga. Sautinsa g suna harafin ga. Sautinsa g me? Suna harafin ga. Sautinsa g. Ku yi? Suna harafin ga. Sautinsa g. Yara. Na'am. Ana dai gane karatun ko? Wannan shine harafin i sautinsa i ga karamin harafin i to ni suna harafin i sautinsa alado yara ne wannan ni da yake nunawa za mu gina ainihin gaba suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa i a markaɗe sai alado suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su alado suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su alado yara me da nake nunawa yanzu mu zo mu gina kalma suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su Bani ba? Adado. Suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su adado suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su alado yara daidai wannan mai tauraro ke nunawa za mu zo a jumla suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su alalo suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su alalo suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su alalo suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su suna harafin sautinsa suna harafin sautinsa a markaɗe su